anya ba irin abin nan ne za ya maimaituwa ba wanda suka yi ma gwamnatin marigayi Tanja Muhammadu Allah ya ji kare sinawa suka labta ma kasar mu bashi suka tila mata shi aka yi matatan man fetur da har yanzu ga yanan mun kasa biyan shi sunan muna da man fetur ne amma sinawa suke ci mori abin su wuri na gugar wuri har miliyan 400 na dala Amerika kwatankwacin sefa miliyan 246.6 wanda kuma za a biyan shi cikin watanni 12 kenan shekara guda da sharaɗin biyan kashi 7 cikin 100 a matsayin kuɗin ruwa abin da yake ya saba ma ƙa'idodin amsa bashi ko ramce na ƙasa da ƙasa wanda ko za a sa abin da ake kira entere to cilas wajibi gar ya wuce ɗigo ɗaya da kashi 5 cikin 100 na abin da aka ramta kuma sa'annan ana bayar da lamuni shekara 1 zuwa 2 ko abin da ya kama da haka kakin ku kimtsa ku shirya to akwai jerin tambayoyi da ke buƙatar amsa a game da wannan karan aiki da waɗannan marasa kishin ƙasa suka yi na ƙara gurkwanar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau talata ce, yau mathalatha, mardi 16 ga watan 4 miladiya 2024. To ‘yan uwa musulmi dai kun ji haushin da marasa dalili yake nan gayi. An zo an ciwo bashi, buwala dai ga sunan dai magunguna waɗanda yake yi na zalunci da ƙazahi ga ainihin wato ƙasarsa. Alhali waɗannan bayan Allah sun haɗi dalilin da yasa za a amso waɗannan kuɗaɗe, sa'annan kuma ga abin da za a yi da su. Ba za ka tugumi mutum akan cewa ya yi zalunci ko mai zuwa zalunci ne ba, sai lokacin da abin da ya amso bai yi aikin da ya ce za shi da shi ba, to a wannan lokaci ne a musulunce za ka iya hitowa ka tugumi mutum. Amma da jin bayana an ce za a amso kuɗi, za a yi magana ta man fetur na shekara guda, ya hau yana haushi. Da shi da karnan farauta 'yan siyasa 'yan tarayya iri ne, saboda mi? Saboda maras dalili ya ɗauki cewa kowane mutum kamar yadda suke hakanan na shike, domin su ba mutanen kirki ne ba. Su azzalumai ne, masu cutar talakawa, masu cin dukiyar ƙasa. Saboda haka duk inda sun kaji magana ta kuɗi, sai su sa a cikin rayukansu kamar dai yadda suke haka nan na kowa yake, tunda su ya amso kakkasawa ne ake yi a raba kowane a bashi nashi, kamar da shi ma aka bashi jika 700 duk wata da makamantan irin shi dai azzalumai wanda suka ci amana talakawa, kuma talakawa sun bar ku da Allah, kuma Allah sai ya isar ma talakawa Nijar akan zaluncin da kuka yi musu. Sa'annan kuma ya karkata akala bangaren mai girma shugaban ƙasa Tanja Muhammadu, Allah shi mai rahama, Allah ya ji kanshi, wai an kawa musu matatan mai amma ƙasar China ita ce ga cin amfani. Kai yanzu in ba da kake ɗebabben albarka ba wanda Allah ya hita da baya gare sa, in ba dan Tanja ba kuna iskewan mai a cikin wannan ƙasa taku, har ku samu inda za ku zayyin zalunci. Ganga nawa kuka hiddo a lokacin mulkinku? Nawa kun kace 20,000, yanzu 10,000 nawa aka samu? Ganga 100,000 da wani abu aka samu. Wa'ancan ganga 80,000 ina kuka yi da su? Ina motocin da aka loda mamai suna shiga a cikin Najeriya? Wa ke sata wannan mai? Duk ba kuna babarta yayi maciya amana. Yau duk akwai wanda ya ceci ƙasar Nijar kamar Tanja Muhammadu, wanda yau za ka hito wai kana haɗe inda kuna iya gina mai. Ɗebabben albarka da Allah ya hita da baya gare ka. Kamance da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, tsohon shugaban ƙasa, shi na da kai ne ya ce 'yan tarayya sun yi sata
sun ci dukiyar talakawa ko kamanci a tuna maka munafiki. Saboda haka su kowane lokaci da sun ji magana kuɗi sai hankalinsu ya tashi, tsutsar kansu ta tashi, suna tunanin kamar yadda zuciyoyinsu suke na handama da babbake da dukiyar talakawa, haka nan na kowa shiki. Shi yasa da suka ji magana an ce za a amsa kuɗi sai suna ganin kawai zakwana za a raba a kasa bisa ga tebur kowa shi kwasa a wace kamar yadda su suke yi. To Allah ya ishe ku, kuma kai na abba mai kishin ƙasa ba, kai na azzalumi, kuma wallahi in ka mutu a cikin wannan hali mata mai tatal jahiliya zaka mutu ba akan musulunci ba. Game da iri yadda kake gina ma ƙasar karamu saboda ɗan abin da kake samu bai taka kara ya karya ba. Jika 700 kin da aka baka wai duk wata saboda suna ka koma ganga kana yakin ƙasarka. Kullun sai ka kirkiro ƙarya ka jingina da ƙasarka, Allah da shi ɗebe ma albarka. Allah shi walaƙantar da kai, Allah ya ƙasƙantar da kai, Allah ya tozarta ka kamar yadda kake ƙoƙarin tozarta wannan ƙasa ta Nijar. Allah ka gaggauta ma saka ma 'yan Nijar akan wannan fasiki maras dalili. Allah ka gaggauta saka ma wa'annan shugabanni akan wannan fasiki maras dalili. Ya Allah, kai ne kace ayi biyayya ga shugabannin dukkan ba jagoranci a rayuwar duniya. Wannan bawa naka ya butulce mu jagorancin da ka bayar. Ya Allah, ka gaggauta ɗaukan mataki akan shi da dukkan ire-irensa waɗanda suke soki burutsu a cikin wannan mulki. Allah ya kaskantar da ku, Allah ya walakantar da ku, Allah ya tsine muku albarka, Allah ya tozarta ku kamar yadda kuke ƙoƙarin tozarta wannan ƙasa ta Nijar. Saboda haka Allah ya riga ya ishe ku, kuma kaskanci yanzu kuka fara gani. Yanzu kuka fara ganin kaskanci. Ai sata, kun gama yin sata. Wa ya saci dukiya kamar ku? 'Yan tarayya ai su ne an mayyan bare original na gidan gaba. Kuma Allah ba zai bar ku ba wallahi. Duk dukiyar da kuka tara ta talakawa sai kun cayye ta a kaskance, sa'annan Allah shi walakaita shi ku. Ba kuna ganin kamar kun tara ba? Kun tara kuna ganin kamar shikenan da ku da talauci har abada? Wallahi jahili bai san halin Allah ba. To babu laihi. Allah madaukakin sarki yana talala. Inna Allah la yumli liz-zalim hatta idza akhadhahu fa idza akhadhahu lam yuflituhu. Allah yana jinkiri ga azzalimi yayi maka talala. Kana ganin kamar dai zaka tsira. Rada tashi ɗaya rana sai shi baka tab. Wallahi ba zaka iya kumciwa ba. Saboda haka wannan fasiki Allah ka gaggauta ɗaukan mataki akan shi kamar yadda yake kokarin tozarta wannan ƙasa mai albarka ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Chani, babu yanda zaka iya ɓata wannan majalisa ta ceton ƙasa ga talakawan Nijar. Sun rige sun gani a ƙasa, kuma sun ga ƙasa na ci gaba, kuma sun ga ƙasa tana kai mataki inda za ta ɗaga tutar ta duniya ta san da ƙasar Nijar. Amma su ba haka suke bukata ba. Abinda suke so kullun ƙasar Nijar ta zamna a cikin talauci, wanda za su zanta ya ƙasashe waje suna yowa bara, suna zakwa suna kasawa bisa ga tebur suna kwashewa. To Allah ya ishe ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.